'Yan Najeriya da Kano ta sarke ta kace me kwankwa suna dafa ta babban darasi ne da ya ishe ku misali yanzu ci gaban jihar Kano ya dau saiti sosai tafiyan mu zuwa ga tudun mun tsira bana jam'iyyar mu mai kayan dadi karkashin jagorancin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso madugun falsafar siyasar kwankwasiyya ta kasa dama ya iya ya saba ya ku jama'an Najeriya burin mu kare rayuka da dukiyoyin 'yan Najeriya shine first da ku shi mawuyacin